yarda kuma ya kare daga yau ko wane ne ya fito tamale in yazo yau in ba an karanga aka haife shi ba sarautan dogon bawa ma bai samu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ne naku sarki ibrahim bawa yau sarkin basarawa ke da nagare ta akra abin sa nake wannan abu na ji wani zance ne a cikin iska ni Djasetse yayi wani magana akan sarautan mu mu yanzangu har ya ambaci maganan da yayin nan har ya taba mu ninna sai kan masayina nake wannan magana ina son ya sani kar ya zauna ya rena sarakan zango sarakan zango ba su da kwadai kowa kaga sarakan zango isa shuni ko rigan da yasa kun ya kai ya ciyar wa nuri ko ina sarki yazo yana shiri ne kudin da zai ba maroka kawai ma yana da yawa aljihun shi al'ada ne kamar da aka suka ce kusugbo in an baka lahada ka kariba don kana wani ma da karban ba wani ne ba sheda me mu ba kamar yanda yace su inda suka dama su da sarakin zango a'a kuskure ne wannan ina son da su ce eto ya gani garin ga bai zama gari ba sheda yan zango garin daji ne ko ina duk wanda shekaran shi ya buga 70 da yan ba ya san wannan magana to wannan lokaci duka mai unguwa ke dauka nan doki mai unguwa sha gwada ma sarkin sannan masu sar da kasa kuma sarkin ke kai zo ga sarmuna da kasa bai ce ya bashi sarauta ba shi wanda yake da unguwan shi ke kira ya ce cikin ku zabi guda ya zama shugaban ku sha zabi nan kan sha ku da sarki ankarawa ina so ya gane cewa su wanda ya fito tudu bai sarauta a'a ko ina ka fito har mutanen kabilanka suka ga kamar kai ka cancanci kai musu abin da ya kamata so su nada ka shi suka guda ma mai gari so da ba son rigima mai gari kuma ya gane oh wan kuka zaba ai to na gane shi ya zana sunan sa cikin book don kar wani ya zo gobe kuma ya ce na so ba yau da sarauta ya zama inda ya zama ko wanda ta shoshi sarki bane ba haka bane saboda shi comic da kaga muna yin shi ne da sari mun yi magana da ankarawa sarakan shi ya sani su ma suka ce ba su daukan sarki muke daga sarki mu kawo in kaga an rigima ya zo wuri biyu to ba je wuri daya bane in Allah ya taimake mu da ni a muji yake rigiman bai daiwa kan kan sarauta shike da karfin ankara inda ya zama babu shi abin yarar rabu saboda shi ina so ni ya sai ka gane cewa mu in zaka yi magana ka kai magana ka taba sarakan zango ji da ankarancinka ni nan ke zauna gani ba sari ne kuma ba saran sanin su ka fito su fito ta tani za su zabzu amma ni alfuwan nima ne sannan kuma mata na farko ba hankara ne amma ban ce ni ba hankare ba saboda shi sarauta mu yan zango sarauta mu yan zango mu ke cire limamin mu wato bi ma'anan kun kai fudu biyar kun cire daya zama shugaba ake to yau in na fito tudu na zo she na fi kowa arziki kudi nan kun ci ko ba ku ci kabila na sun bin ko ba su bina to bi ma'ana shugabanci kenan wani zai yi kula da luma shake ba shugabanci so shi ba wanda ya isa sake muna sarin mu in kana da magana kan ankaranci kai magana kan ankaranci amma zangwanci ka bar mu zangwancin mu yoshi namu kenan cewa ba mu da komai sai mu sa riga mu je wurin suna da aure ba mu zo na biya mu bane muna zuwa ne mu biya nawa ake bada kudin aure a ce baka 1 million wani 2 million nawa za raba kai ka zo ka kashe kudin 500 ko 600 ko 1 million kai malam saboda shi na gode muku Allah ya sa ku fi haka ina gaida kowa da kowa amma mu yan zango ba mu kafai bane mun san abin da muke ciki akwai suka yi muhammadiya suka ingiliziya kuma muna da common sense muna da experience Allah ya taimake mu baki daya mu duka assalamu alaikum maganan zangonci na yi maka ne HAFIZ TV, unique every day.